wallahi ni na dauka ma aikin ma gaba ɗaya ma ba zai yi ba saboda na ga hadari ina ganin hadari sai na rintumo a guji na zo daidai kan kwanan nan sai muka haɗu da alhaji musa kara ɗan kamar ka san shi ne ɗan kamar da har yanzu ba ya irinsa a Najeriya ba taɓa irinsa a Najeriya in ransa ya ɓaci in direba ya bata masa rai shi yake tura tirela ta je ta iyo lodi wani ba ta kai inda za ta sauke kaya ba kowa ta da ai bari gaya maka kaga alhaji musa kara dan kamasho to alheri ya gada shi ko yanzu bacci ya dauke shi maimakon ka ji numfashi sai da ka ji numfashin yana a ba su saboda alkai ta aka yi mu biyu ne tun da uban ka sai da zai kwata dauka mai kyau kai ne kai asara baka ma kuma tun da ba ka duna kai ne mai ruwan alade kai ma gari gaba da kyau ba kai ma gari gaba da kyau ba ga dai uban ka ko da kai